subscribe sannan ka danna mata ƙararrawa domin samun sababbin wallahi abokina wani haraka ce wanda ke samu haraka ce wani bidiyon ke da wallahi dai kalla wani ne mun abokin ne wallahi mun samu kan bizini suna nan ga kana wani da wani abokina sai na ya haito a kuma na haito ne je can na abu haka da ne sai wani kan bidiyo aka lafiya aka ga abokina ga na dan kashin na ji mutane suna wai azumin nan ya yi kusa abokina azumi lallai azumi ya kusa abokina azumi ya kusa abokina abokina ta ga harkar na ji a gidan magunan kwanan abokina ni zaman da nake duka a karen da nake yi sauran wata kuma muhara shi cin muna muhara shi ko mu yi tuduruwa a tuduruwa haka nan da abokina ba wanda ya tura ba rana azumin nan ya riga ya kawo yanzu to zan dai ba dai zai can jabo kuriban nan wannan mutum nike shiga ciki duka ana ɗan nike shi duka to kamar ne wajen wanda zamu shiga wani da muke shiga ku ka san ba ku shiga dai kamar to haka da dan shi nan ma ba azumi ranan nan akura nawa wuke sai ni su ma takwas aboki to ne to gaba da kwaci zan ta jin so biyu wannan babban nan da so ne ba wannan wanda muke shiga mu biyu ko so ba wannan